rana ka dinga ai ni ƙarya kake mai shadda ka ce ne ni wallahi na maka rana wallahi duk wanda ya mun halacci na sani ni yanzu kai da na ma halacci ni ban ma rana ba fim me kake sa ni ka biya ni to bina bine na saka fim no da fim dina ba ka gani da zaka ka da fim ɗinka amma lokacin da ka daina saka fim ai ni nake waye daina sani mutane ni kadai ne nake saka dama can ni da kuɗi na nake yin fina-finai na da taimakon Allah amma kuma na ma rana na saka a fina-finai ita wanda suka ce ni ban ma rana ba san da ka shigo industry wa ka fara sani ni ka fara sani sai AS ni ne ma rana na maka rana da kai da AS mai koyi fara sani yawa to amma kan ya hakan zai cire suna da ranar da ne ba amma kuma yana ci maka rana ba ni ban ma rana ba ni ba kai mun rana ba amma ni na ma rana ce ka tafi gida ka ai ma fada wannan zai goje ranar da ne ma kar ai ma fada to ban wannan zai goje ranar da ne ma kamayya a kari ban taimaki kariyar ka ba ni ma na taimaki kariyar ka na je nema actor a to da kan ce kalan dangi ka sa ni a kalan dangi an mun kan wadu baru da suka kana ta Kano da na ta sa biya ka kuɗin fina-finan ka je ka goge suna